Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika mun riga da mun san cewa tabbas kullu nafsin za'iqatul maut. Amma sai dai kuma a cikin wa'innan zamanin musamman ma dai a irin yadda kafafen social media so ƙara ƙarfi a duniya, ana yawan yada abubuwan da basu kamata ba, kuma kazalika ana yawan yada abubuwan da basu da tushe ballanta na asali. Kamar da yadda raɗaɗin mutuwar wato shahararren mawaƙin ɗan ƙasar ta Najeriya wanda ake kira da suna Mubarak, wanda kowa ya fi sani da suna Mustapha Photo da shi da abokin aikinsa Ola of Kano, a inda ake jin labarin mutuwarsu akan cewa an kashe su a can gidan yarin kurkukun da ke can ƙasar ta Nijar. Shi sa da masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin game da irin halin da su Mustapha Photo suke ciki, shin sun mutu ne ko kuma a'a suna raye, da kuma shin abincin da aka ba su suka cin shi ajalinsu ko kuma dai a'a, kamar yadda raɗe-raɗe yake yawo a kafafen sada zumunta. Amma ma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon da muka tattaro muku kwararan hujjoji da kuma yadda aka tattauna da Mustapha Photo daga can kasar ta Nijar kai tsaye, idan wannan shine farkon kama da ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku asalin gurin da sanarwar mutuwar Mustapha Photo ya fara, inda dabbannin al'umma dai suka shiga dumuwa, duk da dai ba wai mawaƙin Mustapha Photo ya fi ƙarfin mutuwa ba ne, kawai dai kanzon ƙurigin ne dai ba a so a dinga yaɗawa saboda ta da hankulan al'umma, musamman ma dai iyaye da kuma 'yan uwa. Ga dai bidiyon wani wadda ya fito ya ce koshi dam ya fito ya bidiyo akan mutuwar su Mustapha Photo, da kuma akan cewa an ba su abinci ne a can kasar Nijar da kuma inda aka aje su Mustapha Photo ba su saba ba, shi dai kuma Ola yana can rai a hannun Allah. Ga dai bidiyon da muka samu nasarar zakulo muku shi. Bayan wannan bidiyon za mu ƙara sako muku bidiyon da muka ƙara zakulowa na ta kasar Nijar din, wanda ke tabbatar da cewa Mustapha Photo yana nan cikin koshin lafiya, kuma kazalika gwamnatin kasar Nijar tana bashi kulawa iya gwargwadonta, kuma kazalika yana nan a cikin koshin lafiya, ana ba shi kulawa fiye ma da sauran wasu da suke cikin gidan yarin, da shi da abokin aikin nasa wato Mr. Ola. A dai bidiyon sanarwar mutuwar Mustapha Photo, kafin mu kai kuma ga sako muku bidiyon gaskiyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wallahi ban yi yin magana ba, ya zama mun dole sai ne magana, abin ya dame ni sosai, ya dame ni sosai, da kuma yanayin mutane suke ta tambaya na ya labarin Photo da Ola of Kano. Allah ya wa Mubarak Photo da suwa, ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ita ko mamansa Allah ya bata hakunsa da raguwa al'umman musulmi baki daya. Den abinda nake so ne muku magana akai, gaskiya an zalunce mu wannan kasa makociyar mu kasar Nijar sun zalunce mu, sakamakon yanayin irin abinci da su Photo suke ci mara kyau, da kuma wannan zafin kasar da suke da shi yasa jikinsu bai jure ba, har lokaci ya Photo ciwon ciki ya kama shi, har Allah ya Photo rasuwa. So yanzu after that, shi kansa Ahmad Dadi abokin mu Ola of Kano, wanda kuka sani da Ola of Kano, shi kansa yanzu haka har rai yana hannun Allah. Da zuwa ma wannan dalilin ne yasa na fito na yi magana na gaya wa mutanen jihar Kano. So Dadi dan Kano ne, already ma zaka ga cewa akwai team na ball yayi a Kano, wasu da yawa mutane sun sani, ya kamata a shiga kan maganan Dadi already, saboda abin da muke faɗa yanzu akai, wallahi yanzu yaron nan yanzu haka wani ciwon ciki ne da shi, shine kuma ya kashe Photo. So mu ba mu da haɗin kan da za mu fito mu magana ɗaya ya zama to mun yi magana da murya guda ɗaya fi sabilillahi. Yanzu ba za mu iya fito mu magana da murya ɗaya ba. Dadi nan ɗan Kano ne, kuma kowa ya san cewa yaron nan ɗan Kano ne, kuma ba inda yake tafiya da shi in ba Kano ba. So abin nan ya dame ni ba magana nake a social media ba. So amma an riga mutanen nan an riga an zalunce mu. Yanzu kasar Nijar kun san cewa 'yan Nijar guduwa suke su Nigeria. So amma yanzu gashi muna je muna gani 'yan uwanmu ne, abokananmu ne, ɗaya ya mutu, ɗayan ma kuma rai yana hannun Allah. So da Allah mahukunta muna so ku fito ku yi magana. Shi wancan har yanzu ba su bada gawan shi ba, shi kuma Dadi a bamu shi nan za mu bada clinic, a samu a mai da abin da ya kamata, So shine abin da muke ta magana a kai. Dan Allah da annan mahukunta ku fito ku yi magana, mu muna so Dadi ya dawo, mu za mu kula da shi. Kun san cewa ga yanayin kasar nan ya take, wallahi kasar nan ake gudowa a zo, 'yan Nijar nan suke gudowa, kun sani mun sani kowa ya sani. So wannan shine masu tambaya na ya labari maman su Mubarak shi Photo
na miki ta'aziyya already kuma ina ƙara miki cewa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu da ragowar abokanan mu baki da. Shi kuma dadi da Allah muna son mutane su mai addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Nagode sosai. Wassalamu alaikum. Masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon da muka sako muku, shine asalin bidiyon da ya fara yawa kafafen sada zumunta, musamman ma dai a shafin nan na TikTok, inda ya fito kai tsaye gaba gadi ya furta kalamai akan cewa tabbas mawakan da kasar Nijar suka tsare, wato Mustapha Photo da shi da abokin aikin nasa Ola of Kano, ma'ana dai dan Bayarben Yarbawa, mai gidan fitacciyar jaruman nan wato Safara'u Yusuf, wanda ake mata lakabi da Safa, akan ya sheka barza'u sakamakon irin munanan abincin da kasar Nijar take bashi da kuma irin yadda guraren da aka aje su shi bai saba ba, yasa hakan har cikin sai kama ciwo, Allah ya karbi rayuwarsa. Shi kuma dai dan Bayarben Yarbawa yana nan rai a nan Allah, kun dai yadda yake magana a tai dan Bayarben Yarbawa da addu'a. Bayan gagarumin bincike da muka gabatar tun shekaran jiya muna ta bibiya domin tabbatar da cewa shin Mustapha Photo ya sheke a ta kasar ta Nijar sakamakon kwantar da hankulan al'umma da kuma sanin halin da suke ciki, domin tabbas irin wannan mummunan sanarwar za ta iya haifar da cece-kuce, kai ba ma iya ga 'yan uwan Mustapha Photo ba, a ta tsakanin al'ummar Najeriya da kuma ta 'yan kasar Nijar din, tunda can Mustapha Photo kasar ta Nijar yana da masoya, kuma kazalika a kasar ta Najeriya ma Mustapha Photo yana da masoya. Abin zai iya zama wani kala kuma ce zai iya dagulewa. Shi yasa hakan yasa muka yi karfin gwiwa domin tabbatar da wannan ingantaccen rahoton. Magana ta domin Allah dai Mustapha Photo yana nan a raye, kuma kazalika yana can gidan yarin can kasar ta Nijar cikin koshin lafiya ba tare da wani abu ya damu rayuwarsa ba, sai dai kawai kewar gida da yake sakamakon an tsare shi a gidan kaso. Domin kai mai sauraro ka san cewa duk wanda aka ce an tura shi gidan kaso ƙarya yake ce cewa bai da wata matsala. Haka zalika an garzaya mun tattauna da Mustapha Photo. Mustapha Photo yana nan a cikin koshin lafiya, kuma ya ce yana buƙatar 'yan uwa ci gaba shi da addu'a domin Allah ya fitar da shi daga wannan halin da yake ciki, kuma sannan yana nan a cikin koshin lafiya, ko zazzabi bai yi ba, domin gwamnatin ƙasar ta Nijar tana ba shi kulawa fiye da yadda ma ake tunani, sai dai kawai zama ne dai na kadaici wanda dai ba wanda zai so irin wannan zamar. Dalilin da yasa dai ba za mu sako muku muryar Mustapha Photo ko kuma bidiyo ba, saboda hakan ya saba ka'idan dokar gidan yarin musamman ma na ta kasar ta Nijar, domin kafin a shiga sai da so kwace wayoyi, basu bari wani ya shiga da waya ba, balantana a yi magana da Mustapha Photo ko kuma a ɗauki sautin muryarsa ko kuma a haska bidiyon nasa. Gwamnatin kasar ta Nijar sun ce cewa doka ne ba sa bari a shiga da waya, amma dai mun tabbatar da cewa Mustapha Photo da shi da abokin aikinsa dan Bayarben Yarbawa da Ola of Kano suna nan cikin koshin lafiya, suna tsare ne a can gidan yarin kasar ta Nijar, ana ci gaba da basu kulawa yadda ya kamata tare da abinci mai rai da lafiya, da kuma ana ci gaba da kulawa da su. Amma sai dai abincin dai irin abinci ne dai na gidan yari, kuma irin wadda mutane suke kai masa ta'aziyya suke bashi. Mustapha Photo dai ba wani cikinsa da yake ciwo, kuma dai bai mutu ba sakamakon gurbatattun abincin da ake bashi a kasar ta Nijar, kamar yadda muka sako muku a bidiyon farko. Mustapha Photo kowacin gidan yarin ma ba gurbataccen abinci yake ci ba, sakamakon yana da tarin masoya da suke kai mai ziyara can gidan yarin, suna kai masa abubuwan taba waɗanda dai ba za a rasa ba. Don haka al'umma sai a daina yarda da jita-jita da kuma ƙanzon ƙurege. Sannan masu sauraro za mu so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan shin kuna ganin ya dace da wannan bawan Allah ya fito ya saki bidiyo gaba gadi akan cewa Allah ya yi wa su Mustapha Photo rasuwa, duk da dai ba wai su Mustapha Photo sun fi karfin mutuwar bane, amma kamata ya bari sai sun rasu kafin ya sanar. Sannan masu sauraro muna so da ku yi lakin game da sharing wannan bidiyon domin dubbannin al'umma su gani, musamman ma dai makusantan Mustapha Photo san halin da dan uwan nasu yake ciki, kuma kazalika yana nan a wannan duniya kuma cikin koshin lafiya, sai dai yana can gidan kurkukun kasar ta Nijar. Ana buƙatar dai a ci gaba da taimaka Mustapha Photo addu'a domin Allah ya kubutar da shi daga wannan laifin da ake tuhumarsa na buga passport na bogi domin tsallakawa su tabbatar kasar Dubai su je su dan shana rayuwar tasu. Wannan ne dai laifin da Mustapha Photo ya aikata, shine dai har Allah ya sa hukumar kasar ta Nijar suka samu yin nasarar yin ciki da shi, da ƙarshe dai aka tura shi gidan kaso sakamakon samun su da passport na bogi, suna yunkurin tsallakawa da kasar ta Nijar zuwa can kasar ta Dubai.